Ya za a yi littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ya za a yi littafi na 22. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kawu ɗan lami ya kiɗi mai cire gajeren wandon da ke jikin bahago. Da sauri ɗan Juma ya hasko tocilansa suka fara duba tsiraicinsa, lallai wannan aiki sai iyaye. A littafin da gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, suna na Sadiq namiji Wan, ni nake karanto muku wannan labarin. Yayin da ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, to yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin nan na sadaukar da shi ga Anti Zizi Zaliha. Anti Zizi ba fa antina bane, antinsu su yara ƙanana, ni kan dai kan ba antina bane ita. Yar yarinyar nan ba za ta zama antina ba. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Abin da suka gani ya ɗaga musu hankali matuƙa da gaske. Al'aurar bahago ta canza kamanni da ciwo a jiki kamar dai za ta guntule, duk wasu jajayen ƙuraje masu ruwa sun fiffeso mata. Hankalinsu ya tashi aino. Kawu Sammani ya dinga faɗa yana cewa watakila ma cuta mai karya garkuwar jiki ya je ɗauko garin yawon barikinsa. Wannan magana ta ɗaga musu hankali sosai, don har sai da ma suka haura da kawu ɗan lami ya dinga nuna masa rashin dacewar furucinsa. Ai dai kan ko ba shi ya haife shi ba, bai kamata ma yi wannan furuci ba. Kawu Sammani ya ce shi babu ruwansa, dama ai garin kwaɗayi guda yake kashe kansa, kuma wanda ya sai rariya to ya san ma za ta zubar da ruwa. Saboda haka aurensa da Jamila ya zo ƙarshe, sai ya sake ta domin dai ba za a yi biyu babu ba. Sai suka dinga mamakinsa a lokacin da yake wannan furuci. Yana yi kamar ma ba shi da alaƙa ma da yaron, ya rufe idanuwansa sai sakin maganganu yake marasa fa'ida wanda ma suka tunzura zuciyar ɗan lami, suka dinga musaran yawo a tsakankaninsu. Daga ƙarshe dai kawu Sammani ya yanke jiki ya faɗi a gurin sumamme. Hankalinsu ya ƙara tashi, kawu ɗan Juma ya fita da sauri ya ɗauko ruwa ya zuba masa a jikinsa ya farfaɗo. Sai ya zauna kusa da shi yana ta yi masa firfita. Shi kuma kawu ɗan lami yana tare da bahago yana yi masa sannu har ma asuba ta gabato. Sai lokacin bahago ɗin ya ɗan ji sauƙi sosai, bacci ya ɗauke shi, su kuma suka fita domin shiga masallaci. Muna zaune mun yi jugum-jugum, babana ya leƙo ɗakin suka gaisa da Tokar, ni ma na gaishe shi, ya amsa yana kallo na ya ce ki je ki kula da shi, yana samun bacci yanzu. Na amsa da to, ina ƙoƙarin haɗe kukana da ya taso. Tokar ta ce ɗan lami sai kun biya kuke mini, duk wanda ma na tambaya ma sai ya ce mini ma na kwantar da hankali na lafiya. Idan Ali ya mutu ku faɗa mini, aini ɗin musulma ce, ba zan iya jayayya da Allah ba, saboda na san cewa duk wanda kwanansa ya ƙare dole sai mutu. Ku faɗa min wani hali Ali yake ciki. Ya ce Tokar Ali yana nan a raye bai mutu ba, sai dai kan ya sha wahala jiya sosai, amma yanzu cikin hukuncin Allah ya samu bacci kuma jikin da sauƙi. Ta ce to ai sai a faɗa mini abin da yake damunsa ko? Ya numfasa a sanye ya ce zazzafan zazzaɓi ne, sai kuma al'aurarsa da ta kumbura da ƙuraje marasa kyawun gani. Jiya dai ya dinga jaddada mana cewa gurin ciwo yake masa, amma yanzu nan da muka fito daga masallaci ɗan Juma zai kira babban likita ya zo ya duba shi. To kar ta fara kuka tana jan jikinta wai sai ta je ta duba shi. Ya ce wannan dalili ne yasa kowa yake ɓoye miki. Idan kin yi haƙuri ma da kanshi ma zai fito ku gaisa idan an jima. Ai ba wani gagarumin ciwo bane ke damunsa. Ta fyace hanci da hannuwanta ta goge majinar da ke a bakin zaninta tana kuka ta ce ya za a yi na kwantar da hankali na ɗan lami, cuta ta al'aura ai rai take nema ko? Ku bar ni kawai na je na yi jinyarsa. Kawai sai ya girgiza kansa ba tare da ya ce mata komai ba, ya bar gurin da sauri ya nufi masallaci, jin ana ƙoƙarin tayar da sallar asuba. A daddafe na yi sallah, hankali na gaba ɗaya yana kansa. Na jima a sujjadar ƙarshe ina roƙa mana sauƙin rayuwa a gurin Ubangijinmu. Na ɗago kaina hawaye jage-jage akan fuskata. Na saka hannuwa na goge, jiki a sanye na ninninke da duma na fita daga ɗaki. Lokacin Tokar har ta kai bakin ƙofar soro da jan jiki tana dab da shiga ɗakin bahago. Ina zuwa gurin da take na cicciɓe ta, da yake dama bata da wani jiki sosai tunda dai bafulatana ce siririya, sai dai kan akwai ƙwarin ƙashi. Ina nishi ta dire ta tsakiyar ɗakin, ta dinga shi mini albarka tare da faɗin Allah ya raba ni da iyayena lafiya. Tokar ta yi mini addu'a sosai irin wacce ba ta taɓa yi mini irin ta ba. Maganar mu
ita ce ta tashe shi daga bacci. Na kalle shi yana ƙoƙarin tashi zaune, da sauri na je na taimaka masa ya gyara zamansa yana tattaɓa kafafuwansa, sai ya motsa fuska yake. Tokar ta ce sannu kaji, Allah ya mayar maka da kafara, cuta farar ɗaya, dubi fa yadda duk ka fita hayyacinka. Shiru ya yi mata, bai ce mata uffan ba, kawai ya zuba mini idanuwa yana kallo na, wanda gaba ɗaya na tsargu, na sunkuyar da kaina ƙasa, gabana na bugawa. Ya ce kina nema ki sabauta mini rayuwa ko Jamila, me nayi miki? Na kalle shi, ƙwalla na cika idanuwa da ƙyar na ce me nayi maka? Sai girgiza kansa ya kalli Tokar da ta zuba mana idanuwa ya ce na haƙura da Jamila Tokar, domin rayuwata take nema, gaskiya ba zan. Hannu ta ɗaga masa, hankali a tashi ta ce kada ka sake ta Ali, kada ka mayar da ita bazawara, ka ci gaba da haƙuri da komai zai daidaita. Ya dinga jin wani maƙaƙin ɓacin rai a maƙogoronsa. Duk maitarsa dole ya haƙura da kusantar Jamila, duba da yin hakan ke ƙoƙarin taɓa masa lafiyarsa. Shi kaɗai ya san irin azabar da gabansa yake masa. Ya ce Tokar, me amfanin auren nan namu ne? Tun da aka yi muke shan wahala ni da ita. Duk lokacin da na buƙaci haƙƙina sai na kusa mutuwa saboda wahala, har jinya fa nake kwanciya. Ki duba ki ga wannan al'amari Tokar. Magani ake amma kamar ana ƙara rura wutar abin. Jiya na kusance ta, a maimakon na ji daɗi na bige da kuka da neman ɗauki. Yanzu haka al'aurata duk ciwo da ƙuraje sun feffeso, wace irin masifa ce wannan? Tana kuka ta ce Ali, na fara zargin asiri aka yi mini akan zuri'ata, kuma ba kowa bane na san ƴan uwanta ne. Kuma ba kowa bane na san ƴan uwana ne, domin tunda na haifi ƴaƴa 3 maza suke mini baƙin ciki wai saboda su ba sa da namiji sai mata, shine suke bibiyar zuri'ata. Yace ban yarda da wannan ƙaulin ba Tokar. ƴan uwanki su rasa wanda za su yi wa asiri sai ni da Jamila? Me yasa suka tsallake iyayenmu? Ban yarda ba gaskiya, wannan matsala daga Jamila take. Shiru tai tana goge hawaye, ni kuwa gaba ɗaya ma hawayen ma ya ƙi zuba. Idanuwa na ya soye, kawai ina zaune ina kallon su suna ta magana a kaina, ina jin dama ma ba a halicce ni ba. Ya kalle ni tare da cewa zo ki taimaka mini na tashi zaune. Da sauri na kama kafaɗarsa, ya tashi tsaye yana ya motsa fuskarsa. Hannunsa na riƙe sosai, muka kama hanyar fita. Sai muka yi karo da baba Hama, mahaifiyarsa tana ƙoƙarin shiga ɗakin. Wani kallo ta yi mana, fuskar ta babu walwala ko kobo, ta shige cikin ɗaki. Ina gaishe ta bata amsa ba. Sai ce mu je ki kai ni ban ɗaki ki ɗan watsa mini ruwa, amma fa kafin nan ki ɗauka mini brush da makilin na wanke bakina. Muna tafiya na ce ai zan haɗa maka ruwan wanka, sai ka shiga ka yi wankan da kanka. Shiru yayi bai ce mini komai ba. Allah ya sa ma muna ajiyar ruwan zafi a flas, sai na sulka masa ma ruwa mai ɗan misali. Na kai mishi banɗaki, sannan na fito na ɗauko masa buroshi da sabon gajeren wando da jallabiya. Na tura ƙofar ɗakin na masa alama da ya karɓa. Ina jin yana fara wanka na sauke ajiyar zuciya, na ɗan jingine a jikin bango, ina tunanin yanayi na rayuwa, watakila ni a haka rayuwata za ta ƙare cikin kunci da damuwa. Bana da lokacin da zan samu farin ciki a cikin duniyar da nake ciki. Hawaye da nake ta gayyatowa sai yanzu ma suka samu karɓuwan gayyata, suka fara gudana a kumatuna. Sai kawai na fara nana ta wannan addu'a da ni na ji malami yana jaddada cewa waraka ce. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rufe idanuwa na ina jaddada addu'ar a cikin zuciyata, ban san ya fito ba, sai da ma na ji yana kiran sunana. Na yi saurin bude idanuwa na ina kallonsa, muka dinga kallon junanmu. Ya numfasa tare da faɗin zan iya rayuwa da ke cikin kowane yanayi. Hannu na saka na goge hawaye da suka zubo, na girgiza kaina ba tare da na ce komai ba. Na matsa na kama hannuwansa, muka fara tafiya da damuwa mai tsanani a tare da mu. Cacar baki muka riske su suna yi da Tokar da baba Hama kamar ma wasu ƙananuwan yara. Baba Hama tana faɗin babu lallai babu dole, ko a shari'ance idan Bahago ya rabu da ni babu laifi, tunda dai kowa ya tabbatar da cewa matsala daga gurina take. Ita kuma Tokar tana sake jaddada mata cewa duk ranar da Bahago ya sake ni to ita ma kwanan aurenta ya ƙare a gidan. Bahago ya ɓata rai yana kallon su ya ce baba wai menene haka? Ita fa rayuwar nan takaitacciya ce, me yasa za a yi ta nana ta magana ɗaya? Don Allah maganan nan ta isa haka, ni ne mai auren Jamila kuma iko yana a hannuna. Idan lalurarta ita ce ajalina, zan ci gaba da rayuwa da ita saboda wasu dalilai. Don haka don Allah ku yi haƙuri, ku daina tayar da maganar. Tokar ta ce oho, ni dai kan na faɗa mata idan ta tursasa ka saki Jamila to babu shakka aurenta ta guntule.
aurinta da hannunta ta sa ta guntule. Yadda take da iko a kanka ni ma haka nake da iko a kan Sammani, sai mu zuba mu gani shege ka fasa. Sai kawai ya ja tsaki ya je ya zauna, ni ma na zauna kusa da shi ban ce komai ba. Baba ma ta fita daga ɗakin tana fushi kamar kububuwa. Tokar ta ce a banza duk abin da zaki daidai nake da ke, wacce ma bata san ma abun arziki ba. Babu wanda ya tanka mata har ta ƙaraci surutunta ta yi shiru. Ya kalle ni tare da cewa ki bani ruwan Lipton na ɗan ɗumama cikina. Da sauri na tashi na fita. Ɓangaren baba iyami na nufa muka gaisa. Ta ce ya mai jiki? Ta ce da sauƙi wallahi, yanzu ma yaro zan samu a karɓo masa shayi a gurin baba. Ta ce ai ga Aminu nan a ciki yana shan kunu, idan ya gama sai ya je karɓa masa sai ya wuce makaranta. Na leka ɗakin tare da faɗin Aminu ka ɗauki babban jog ka je can gurin babanmu ka karɓo masa shayi. Ya ce ai baban bai zauna ba tunda ma na je siyo ƙosai ma ban gan shi a gurin ba, sai Bala kawai shine yake sallamar mutane. Na ce to ai Bala ɗin ma zai baka idan ka ce daga gida ne aka aiko ka, sai ka ce masa ya haɗo maka har da ma wainar kwai. Da sauri ya ce to shikenan, ya kafa kofin kunun a bakinsa yana kurɓa da sauri yana bukata ya gama ya je karɓo mana. Ina tsaka da fifita masa shayi suka shigo ɗakin gaba ɗayansu har da likita da 'yar jakarsa a hannu. Likitan ya tsuguna suna gaisawa da Tokar wacce ma ba a tambaye ta ba, ta fara rattaba masa bayani. Shi dai kan likitan dariya kawai yake yana ɗan satar kallon Bahago ɗin da yake shan shayi, wanda shi kuma ya kici da fuskarsa kamar ma wanda ma ya ga wani mugun abu. Ya kalle ni wai na tashi na je na sa hijabi, gaba ɗaya kishi ya biya rufe masa ido. Ganin likitan yana kallon gurin da muke zaune sai yake zargin aini yake kallo, kuma dama ba wata riga arziki ce a jikina ba, t-shirt ce mai karamin hannu da zanin atamfa, jikina sai dai a lokacin sai na kunce dan kwalina na rufa a jikina, amma dai duk da haka tudun kirjina a bayyane yake domin dan kwali bai kai ya rufe su ba. Miƙewar da na yi ita tankar an karar da likita, ya kuwa bi ni da wani irin kallo har na fita daga ɗakin. Ina mamakin abin da maza suke kallo a jikina, duk inda na gifta haka ake yi mini irin wannan kallo. Dalili da ya sa ma kenan bana tu'ammali da mayafi sai hijabi. Bahago kamar ya haɗe zuciya ya mutu saboda takaici. Likita yana tambayar sa abin da ke damunsa, ya dinga yi masa bayani a fusace kamar zai kai masa duka a lokacin. Kawu Sammani ya buga masa tsawa tare da cewa bayani za ka yi masa ba rashin kunya ba, mutumin da zai taimaka maka shine kake masa tsawa kamar wani sa'anka. Sai ya ajiye kofin shayin hannunsa ya daidaita yanayinsa. Likitan yana yar dariya ya ce watakila ma zafin ciwo ne, ku yi masa a hankali. Shiru suka yi, babu wanda ya sake magana. Likitan ya ci gaba da aikinsa kafin nan ya buƙaci ganin ainihin ƙurajen da idanuwansa, ainihin ƙurajen domin kamun nan ya buƙaci ganin ainihin ƙurajen da idonsa domin tabbatar da abin da yake zargi. Nan fa ɗaya suka fara taɓargaza a tsakankaninsa da Bahago. Ya ce shi fa ba wanda ya isa fa ya ga tsiraicinsa, kawai dai ya rubuta masa magani. Mahaifinsa kamar ya ari baki saboda faɗa. Bahago ya masa shiru har sai da ma kawo Ɗanlami ya sa baki tukunna, yadda zuciyarsa kamar za ta fashe, ya bari likitan ya duba shi. Da yake yana tafe da kayan aikinsa sai ya yi masa gwaje-gwaje, ya kammala kuma ya ce zai koma asibiti. Idan result ya fito da kanshi zai dawo ya bashi magani, sannan kuma ya bashi bayani. Suka yi masa godiya sosai. Kawu Ɗanjuma ya masa rakiya har bakin kofar motarsa. Cikin zurmammen hijabi na shiga ɗaki sai na same su suna ƙara tisa magana. Kawu Sammani maganar jiya yake ta nanatawa, sai da Tokar ta nuna masa ɓacin rai tukunna ya fita daga ɗakin da damuwa mai yawa a ransa. Shi kuma babana kafin ya fita sai da ya sake jaddadawa Tokar cewa babu wanda ya isa ya kashe aurenmu, ko uwar kanjamau ce da Bahago sai na zauna da shi mu mutu tare. Tokar ta dinga share hawaye tana faɗin insha Allahu rabbi ba za a ga wannan masifa a zuriyata ba. Ai ban aikata alfasha ba, haka kuma mijina aikin Allah ya yi kafin nan ya rasu, saboda haka zuri'armu ba za ta tozarta ba. Bahago kuwa kwanciyar saye babu wani abun da ya dame shi, bacci ya yi mai yawa. Sai gefen azahar ya tashi da matsananciyar yunwa, da kansa ya gabatar da komai, bai nemi taimakon kowa ba. Ya yi sallah yana zaune a kan dadduma yana addu'a na shiga ɗakin na dire tire na abinci na ajiye a kusa da shi, na gaishe shi da tambayar ya karfin jikin nashi. Ya amsa har yanzu babu sukuni a tare da shi. Na ce ɗazu kana bacci, mai gidanku ya kira a waya amma ban ɗaga ba. Ya ce ba ni wayar na gani. Na yi saurin miƙa masa waya yana dubawa.
Kiran sai na ji suna magana, nan ma na fahimci komai. Ya kashe wayar ya kalle ni tare da cewa kin ga a ƙa'ida yau ne zan koma bakin aiki, amma wannan matsala ta kunno kai. Na sake neman alfarma a gurinsa, don haka ma jibi za mu tafi insha Allahu rabbi, sai ki zauna cikin shiri. Na ce to Allah ya kai mu, amma ni dai ina so na baka shawara. Ido ya tsira mini, na ce ka canza wata sana'ar mana, tunda dai kana da 'yan kuɗi sai ka juya. Ba na son tarayyarka da wannan mutumi wallahi. Ya jima yana kallo na kafin ya ce ni kaina ina so na ga na tsaya da kafafuwana, amma kuma ina jin kunyar bijirewa mutumin domin ya taka muhimmiyar rawa a rayuwata. Yana ƙaunata fiye da sauran abokanan sana'ar mu. Yana yi mini kyautar kuɗi sosai. Kin ga kai tsaye ai ba zan guje masa ba tare da wani dalili ƙwaƙwara ba. Na ce haka ne kuma. Ya ce zuba mini abincin yunwa nake ji. Na buɗe kwano na zuba masa dafaffuwan shinkafa da wake da alayyaho da busasshen kifi. Ya ce abincin nan ke kika girka kuwa? Kai na ɗaga alamar eh. Ya ce na gode sosai, Allah ya miki albarka. Na amsa da amin, ina jin sanyi a raina. Yau ce rana ta farko da ya taɓa sa mini albarka, sai na ji sha'awar rayuwar aurenmu ta ɗore a haka. Ina ji a raina ko ƙanjamau ce da shi zan iya zama da shi a haka, domin na san idan na rabu da shi babu wani ɗa namiji da zai aure ni da lalurata. Na daure na ce idan na tuna maganar kawu Sammani sai na ji gabana ya faɗi. Allah ya sa kada zarginsa ya tabbata. Yana tauna shinkafar bakin sai ce wace magana kuma? Na kalle shi a sanye na ce ƙanjamau da yake jaddadawa. Murmushi ya ce kada ma ki wani damu da furucinsa, ba na tare da wannan cuta, ni ba na tare da ita insha Allah. Duk abin da ya faru a yanzu dalilin ki ne. Me yasa ƙanjamau ɗin bata kama ni ba sai yanzu? Don haka ni maganarsa san ma bata ɗaga min hankali ba. Cikin natsuwa da kwanciyar hankali yake magana, yana ci gaba da cin abincinsa kamar ma bashi da wata matsala a rayuwarsa. Sai na ɗan ji sanyi a raina, na dinga addu'a Allah ya taƙaita mana wahala, ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da kuma damuwa da muke ciki. Sai bayan sallar la'asar likita ya dawo da maganganu da kuma magunguna da kuma result wanda yake tabbatar da cewa Bahago baya dauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Abun dai sakamako yana nuna infection ne, amma ya bashi manyan magunguna masu tsada. Kawu dan Juma shi ya biya a aljunsa, yana yi masa godiya da suka tafi tare. Ɗakin ya rage mutum uku, ni da shi sai kuma mahaifinsa. Kawu Sammani ya kalle shi da ɓacin rai ya ce ita ma wannan lalura ai bata da maraba da ƙanjamau ɗin, kuma ga dukkanin alama ciwo ya yi maka mummunan kamu tun da ma har ya nuna kansa irin haka. Saboda haka daga yau kada ka sake danganta matsalarka da Jamila, domin lafiya lau muka baka aurenta. Duk wata matsala da lalura daga gurinka take, kai ne ka goga mata. Ya sauke numfashi kafin ya ci gaba da cewa Jamila bata dace da kai ba. Ta fi cancanta da mutumin arziki irin su wannan likita da ya fita yanzu, domin ni da bakina da nasa yake faɗa min yana son ta da aure. Da za ka yi mini arziki da ka sauwaƙe mata, mutum na gari ya aure ta, kai kuma ka ci gaba da gudanar da rayuwa da ka zaɓa wa kanka. Tun da ya fara magana babu wanda ya ce komai a tsakaninmu. Bahago ya sunkuyar da kansa, amma kana kallonsa za ka fahimci cewa yana cikin damuwa mai tsanani da ɓacin rai. Shi kuma daga ɓangaren kawu Sammani duk yana yin hakan ne domin da ya ji haushi ya kuma zaburar da shi gabarin abin da yake aikata, domin ya fahimci cewa babu abin da yake saurin ladabtar da shi irin fushinsa da kuma kausasa kalamansa. Ba wai yana tozarta shi bane don baya son sa, asali ma ƙauna ce ta janyo yake masa haka domin ya natsu kuma ya san wane ne shi. Na goge hawaye da take kwaranya idanuwa na, murya na rawa na ce baba ka yi haƙuri don Allah, ka yi masa addu'a, ita kaɗai yake bukata a gurinka. Ka daina jifansa da manyan kalamai domin dai hakan haɗari ne a gare shi. Ya ce Jamila ai gaskiya na faɗa, dama can ni ba na son auren ku da shi, don dai kawai dai sun rinjaye ne, amma ko yanzu ya sake ki to akwai nagartattun maza da suke biyo ta ɓangare na domin muradin aurenki, kuma ina da tabbacin cewa za su riƙe mana ke da mutunci. Na yi shiru ina sauraron sa, ina zubar da hawaye. Ya gama maganganun sai fita daga ɗaki, na kalle shi har yanzu kansa yana sunkuye, sai tausayin sa ya sake kama ni. Ni ma na tabbatar da cewa uba ba zai hofintar da ɗansa ba sai da dalili mai ƙarfi. Kawu Sammani ba Bahago ne baya so ba, halinsa kawai yake kyama. Ya kalle ni yana sauƙi ajiyar zuciya, ya ce ba ke kamata ke kuka ba, ni ne zan yi amma ban yi ba. Ke kin zauna kina ɓare baki. Ai dama na fahimci akwai soyayya tsakankaninki da likita, ko yanayin kallon da yake miki, to ki faɗa masa cewa sai dai ya auri gawarki
ko mutuwa ne wallahi babu namijin da ya isa ya aure ki. Ki jaddada masa wannan maganan tawa. To Allah ya sa da shi ma kar a ta gayyara masa rayuwa. Domin ka je ka dinga kalle-kalle ka je ka kallo irin matan waɗannan kan kana ruwa wallahi tallahi suka kalli an samu matsala. Saboda haka to Allah ka raba mu da kalle-kalle kar mu je mu kallo abin da zai fi ƙarfin mu. Duka dai a nan wurin zamu dakata sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda labarin nan zai kasance, amma na kalli kuna yi min bayan kuna saurara ku dinga danna liking ko? Ba na ganin kuna danna liking. Ya kamata ku ke danna liking domin na gane cewar kuna jin daɗin bibiya da kuke yi ko kuwa kawai dai. Saboda haka wannan labarin a nan wurin zai dakata sai mu haɗu da ku a littafi na 23 don jin yadda za ta kasance ko?